aba baby na tun da zan wani babbata da yake aba baby na. Lallai ma kai inna ni fa barka ji in gaya ma na rantse da Allah in dai ba celebrity ka zama ba ni fa dan fim nake so in aura ma barka ji in gaya ma don haka ma kwara ma diya ce za a yi ka je ka zama celebrity in dai aure na kake so ka yi saboda ni ma yanzu ban yarinya ce A yanzu gaya min na zama celebrity gun naki aure ni baby na duk irin san da nake maki a rayuwar nan. so na banza ka aure ni ka je ka kai ni ƙauye ringa sirfe ai kawai ka zama celebrity ka samu kuɗi in aure ka kawai shine magana. Yanzu ke kawai burin ki na zama celebrity kawai in ka zama celebrity to akwai aure in ba celebrity ka zama ba ni ba kai kawai ka kama gaban ka ji ma na gaya ma. to in dai dan na zama sele ne baki da matsala zan zama sele kin min alƙawari in na zama sele zaki aure ni. In dai ka zama sele na ma alƙawari ka zo mu aure amma in dai hakan ka zaka kare wallahi ba zan zauna da kai ba ki samu dama in dai sele ne kwanan nan zaki ganni a TikTok da WhatsApp da Facebook ana tallata ni. Dama ya fi maka Zan baki mamaki ne kuma matuƙa zan baki mamaki sele ke so ko shi nake so. To daga yanzu kawai ki kaddara na zama sele to shikenan zan tafi ni kuma da matsala ke mun haɗa ki a fin ɗaya kin na bayyana a fin ɗin halaka to shikenan ba matsala. Na je na yi tuƙa da zango in dai ba sai lake son ba na je na ga zango. Allah ba da sa'a. Malam Abba na ganka haka abu saka mutum ne ya bari ne ka kayan ma ko aleda ban sa su ba ainihin ne ya faru ne wallahi duk suwai da muke da hanyar ne nake kaunar ta a cikin zuciyata wai ba ta aure ne na zama dan fim na zama kato ka zama dan fim na zama wallahi ani daga na ga mai wajen dan mori ko wajen dan mori ko ai fa na ga dan mori shi da Ali suna aiki a san Alinu kuma wallahi na ji kishin zai saka aure idan haka ya kamata ka yi maza ka samu ya kamata alai ma albarka dan yau ani daga nan shi wajen dan mori ka shiga wahala kuwa Hege baki